To, har yanzu dai muna tare da ku inda matsalar network ta sa muka ƙara dakatawa kaɗan. Amma inda muke fatan yanzu idan bakon namu na musamman Alinuhu ya dawo za mu sake ɗaukar tambaya ɗaya ko biyu inda za mu ƙarƙare wannan tattaunawa da muke yi da shi. Wasu daga cikin videos ɗin da muka samu muka yi mun samu mun wato wallafa su a shafinmu inda za ku iya zuwa ku ga yadda tattaunawa ta kasance zuwa yanzu. Muna ƙara baku haƙuri a yadda ta kasance ganin cewa ana samun matsala ta network inda mun tabbata shi daga bangaren nashi ba haka ya so ba kuma ba haka muka so ba. To a halin yanzu dai ga mun sake dawowa tare da Malam Ali inda kamar yadda na ce ma masu sauraro za mu sake ɗaukar tambaya ɗaya ko biyu inda za mu ida karkare wato wannan tattaunawa da muke da shi. Malam Ali zan baka dama ka ci gaba da bayanin da ka fara kan yanda da salon fim yake da kuma abin da ya sanya aka dan samu sauyi kamar yadda ka fara man bayani. To kaga kamar da ana yin fim na ce kamar guda 30 ma mutum zai yi shekara zai fito a cikin su na sabanin yanzu kuma yawanci ba ga mutum ya fito a fim fiye da 7-5 haka ba a shekara. So kaga yanzu ne mutum zai iya gane kowace shekara ga iya adadin fim din. Adadin fina-finan da madalla. To ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke magana shine a tsari irin na Kannywood wasu daga cikin ku suna ƙoƙarin ganin cewa sun gina mutane yanda za su iya shigowa turba ta hanyar fim ya zama cewa akwai wato tsari na gogar da mutane wanda da turanci ake kiran shi mentoring. Ta yaya kake ganin ya kamata a fidda wani tsari ingantacce domin ganin cewa waɗanda za su shigo matasa an kare su daga irin abubuwa da ake gani wanda ya Allah ka iya faruwa wanda ba su dace ba domin ganin cewa an tsabtace masana'antar an kuma inganta ta akan yadda take a halin yanzu. To ka gane wato in aka zo maganar mentoring da maganar shigo da mutane masana'anta. Kowace masana'anta ka je ka duba ta duniya da take entertainment generally babu wani tsari ɗaya da zaka ce shi ake domin mutane su yi masana'anta. Amma abu ɗaya da na sani shine yanzu ka ɗauki kamar Hollywood wanda su suka fara akwai agencies. Agencies ɗin nan kowane agency yana da jarumai a ƙarƙashinsa wanda kuma wa'annan jaruman su ne mutanen da zaga cewa in mutum yana so aiki da su ya je ya samu wannan agency ɗin ta hanyar wannan agency ɗin za a yi magana har a iya samun daidaito a yi aiki da jaruman. To a nan irin wannan abin ba a fara shi ba tukun. Idan kuma aka ce za a fara shi yanzu cikin abu biyu ɗaya zai faru ko a samu matsala da rashin fahimta saboda kaga agencies suna masu zaman kansu wato duk abin da za ka yi akwai percentage na kuɗi wadda in an biya ka nasu ne. Amma a nan yawanci mutane suka cewa ka zo ka tara mutane in an biya su kuɗi kana karɓa wani abu daga cikin kuɗi su kuma abu ne wanda ko ina a duniya ana yi. Saboda haka wannan abin shi ne zai zama matsala in aka ce za a yi wannan tsarin. To, ni kamar ni yanzu tsarin da na ɗauko nake yi shi ne duk jarumi ko jaruma wanda ƙarƙashin kamfani na fara yi musu fim ko kuma ni ne na sa wasu suka sa su a fim ɗin da suke ciki akwai bincike yawanci wanda sai na yi akan asalinsu na san iyayensu da makamantan haka kafin a ce na fara mu'amala da su sasa. Duk wanda na yi promoting kowa na san iyayensa kuma ana magana da iyayensu kafin ma a ce na sa mutum cikin fim. Wannan tsarin ni ina ganin na farko shine yake da muhimmanci. Sannan abu na biyu ba ga magana da ake cewa wai a register da kungiya a register da kamar census board da sauransu yana da muhimmanci shi ma yana taimakawa wajen ganin cewa Ali ban san ko kana ji na ba na ga kaman hoton naka ya sake tsayawa. Da bismillah. Register yana da muhimmanci yana ganin wani tsari ne wadda ta hanyar za a iya bi a ga cewa an yi wata kofa ko an rage yadda mutane suke shigowa ko yaya.
To ga Saminu mai ya aiko da tambaya cewa me ke sanya ka farin ciki a irin wannan lokaci za ga an zanna kamar yadda aka ce ana ta zama in mutum ma kallo yake so ya yi wani ka iya yin kallon har ya gaji da sauransu wani abu ɗaya ne kake cikin wannan lokaci gashi lokacin azumi kuma gashi lokaci ne da ake sanya doka ta fita musamman a nan jihar da kake ta Kano kamar yadda ka baya mana shin wani abu ne kake yi guda ɗaya wanda in ka yi shi zaka ji ka samu farin ciki? Akwai 'yan fim da yawa. Akwai 'yan fim da yawa. Saboda kuma lokaci in muka zauna ma haka ko an zo gida muna zazzaune muna hira muna tattauna wasu abubuwa da suka shafi sana'ar mu da kuma yadda in an dawo gashi ina da tunanin zan yi kaza wani yana tunanin zai kaza sauran sai ka ga cewa wani abin ya ɗebe ma kewa ba wani damuwa ko takura saboda dama abin da yawanci ke sa mutum takura ko damuwa shine ga sana'arka maybe ma'aikacin banki ne kai kullum kana zuwa ka dawo to yanzu an ɗaure ka a gida ba amma in akwai abokan wannan sana'ar taka wanda za ku dan haɗu a zauna lokaci a dan tattauna da sauran zaka ji abin ya dan zoma da sauki wannan abin sannan shine abin da yake ɗebe min kewa kuma yake sani farin ciki sannan a gida na kansa akwai wanda jarumai ne wasu kuma suna abu na aiki na crew da sauransu so a yanzu haka ma akwai yan ayyuka da muke iya yi kamar yanzu da ya shafi editing yanzu na ɗauko films ɗina na baya kamar su kusufi su sansani sauransu wanda ana sake yin editing duk a wannan zama aiki na zama ya yi na to kamar yanzu yadda mutane suke yawan fita da sauransu zaka ga bacci an sanya doka wasu za su yi kokarin su fita da sauransu ko kuma a ce a sanya takunkumi wanda yake rufe fuska da hanci domin kare abin nan sai kaga mutane wasu ba za su so su yi haka ba kamar menene zaka ce masu? to gaskiya yana da kyau a ce duk dokar da aka kafa mutane sun yi aiki da ita misali yanzu kamar magana fita to in ka fita ma ina zaka je inda ka ji zaga mutanen su ma ba sa na yawanci suna gidansu abu na farko ke abu na biyu kuma idan fitan nan bai zama dole ba na san wani lokaci wasu mutanen suna fita ne saboda takura da yanayi na rayuwa wani babu da za a yi kwana ɗaya biyu bai fita ba in bai fita ba babu da za a iya same da zai ci da kansa ya shayar da kansa da sauransu da iyalinsa so wani lokaci wani abu yana da cikin abin da ke sa mutane su shiga halin takura a asibiti to amma ina ganin cewa da irin taimako da mutane suke yi a wannan halin da aka tsinci kai ka taimaka wa makota wasu abokan sana'a da sauransu sannan akwai wasu gwamnatoci wanda su ma sun yi nasu iya bakin kokarin na taimako ina ganin mu daure mu ga cewa muna zama yafi sannan maganar sa takunkumin nan yana da matukar muhimmanci sosai wanda ya ce maganar sa takunkumi yana da matukar muhimmanci sosai shine idan mutum ya la'akari da cewa lafiyarka idan babu ita ba abin ba da za ka yi ya kamata a ce duk abin da aka ce gashi nan zai kare lafiyarka ne ka yi kokari ka ga cewa ka kiyaye wannan ina ganin kafin mu je ga shawara da zaka ƙara ba mutane ɗaya daga cikin tambayoyin da aka aiko mana shine shin da gaske ne ka zaɓi ɗanka Ahmad ya yi ƙwallo maimakon ya shiga wato harkar fina-finai? to Ahmad yana yin fim amma ƙwallo shi ya zaɓa wa kansa ba ya zaɓa shi saboda ya ban yi ƙwallo ba da na ni yanzu in ka sa bal ba iya ta ne ba da na taso ban buga bal ba amma ko goalkeeper ba za ka iya riƙewa ba in aka saka ba ai nan ne ma dangerous point ba wanda ma ka shiga filin ba kai a harbata mati so shi ne zaɓa kansa ba Yawa, Bala Ali, na ce daga ƙarshe wace shawara ce zaka ba al'umma musamman matasa akan yadda za su iya fiddo da baiwar da Allah ya yi musu domin ganin cewa sun ɗaga kansu sun kai wata daraja ta ci gaba ba tare da sun jira wasu ba. Mafi yawancin mutane lokacin da ake tasowa matasa na yanzu za su iya tuna lokacin da ka fara fim kana da ƙananan shekaru da sauransu ga yanzu girma ya fara kamawa ba kamar yadda aka sani ba a da. Wace irin shawara ce za ka ba su
kafin ka da ba mu shawara kuma akan corona sai mu karkara shirin namu. To shawarar zan bayar shine duk ɗan adam akwai baiwa da Allah ya hore maka, ba dole bane sai ka je makarantar boko ka je ka karanta boko. Yanzu a masana'antar da muke ci, in ka duba akwai mutanen da sun yi shahara sun yi suna ba makarantar boko suka yi, ba zuwa suka karanta, ko ni ba zuwa ne na karanci fim ba, geography na karanta amma da yake Allah yana da baiwa anan, kawai abin da ake cewa in kana da kyau ƙara da wanka, sai na koma na je na yi courses akan filmmaking and directing, akan acting for the camera, saboda in goge in koyi wasu basics wanda za a ce ko jigo na sana'a. Yana da kyau duk inda ka ga cewa kana da baiwa ka jajirce a kai, insha Allah in ka jajirce a kai za ka cewa ka samu. Kuma akwai wani abu da matasa ba sa gani ba, yanzu kamar kana da baiwa a waka, sai ka ce kana jira wai a baka kuɗi, wai wani kawunka ya baka kuɗi ko wani ɗan uwanka ko waye ba, babu mai baka kuɗi. Ni da na fara fim ba wanda ya bani kuɗi ko sisi a baka ba wanda ya bani ko kwabo. Na fara fim daga abin da nake samu na rika adana kuɗi, zan manta ba, fim iya na farko da na yi saɓani budget ɗinsa gaba ɗaya a lokacin da na yi shi 100 ne da ko 35 gaba ɗaya kuɗin da na kashe kenan na fim. Kuma wannan kuɗin na haɗa shi ne daga cikin kuɗaɗen da ake bani. In yanzu na yi aiki aka bani 15,000, to zan cire 5 in aji 10 zan yi amfani. In an bani 20 zan cire 15 in aji wani lokaci kuma raba 10. Haka dai na rika yi na tara wannan na zo na yi. To ga daga nan na samu jari da na fara yin fina. To kuma da na fara sai Allah ya albarkaci abu, bayan na yi shi sai kasance na biyun da ya zo yi mujadala sai ya fi shi. Haka ne har aka dinga samu wannan cigaba. Ko da yaushe ana samun cigaba. Kana cikin rayuwar nan Allah zai iya bullo da wasu hanyoyi da maybe wani abin zai zama kamar yanzu irin su brand ambassadorship nan da muke yin haka, baka kuɗi mai tsoka, kaga sai ka sake ware wani kuɗi mai tsoka daga ciki ka saka a cikin jarinka. Cikin jari ko aure? Cikin jari. A aure wannan an yi shi, amma ina nufin wai ƙari. Ƙarin aure? Haba. Ai abin da ke faruwa shine ba laifi bane ƙarin aure, amma abin da yake faruwa shine ka gama kula da wadda take gida da 'ya'yan su wadatu, sannan in ka ƙaro kasancewa baka tauyewa ita wadda take cikin da kuma 'ya'yan ba, sannan kuma za ka iya wadda ka auro din, ka kuma rika la'akari da tunanin cewa wannan kayi aure ta haihu, wacce ka aure ita ma ta haihu, shin me ka tanada? Za ka dinga planning ahead. To shine. So amma in ka ga baka tsaya da kafarka sosai ka samu abin da ya kamata ba, wani abin zai yi ba. Ni shawara ta yana da muhimmanci sosai. To kafin da mu da karkarewa zan so ka dan ƙara ba mutane shawarwari akan abin da ya shafi wanke hannu, sanya takunkumi na fuska da kuma bin shawarwarin da hukumomi da likitoci suke badawa musamman a wannan lokaci da ake na wannan cuta na corona. To alhamdulillah, shawarwari game da takunkumin nan yana da muhimmanci. Takunkumin nan a dinga saka shi idan za a fita inda za a je a yi mu'amala da mutane. Kana cikin motar kana tafiya kai kadai, ba dole bane ka yi takunkumin tun da kai kadai ne, amma yayin da ka shigo inda ka mu'amala da mutane ka saka shi. Ba cewa aka takunkumin nan shine magani ba, amma takunkumin nan rigakafi ne ta kamuwa ko kuma bawa wasu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dan Allah na annabi da takunkumin da abin hannun nan da ake sakawa, yayin da mutum ya dawo gida ya tabbatar da cewa idan ya cire su da abin hannun, akwai hanyar da ake bi a cire su yadda ba su taɓa hannunka ba ko wani abu na jefa su a cikin shara, abin zuba shara wanda yake da murfi a rufe, saboda wani abu na faruwa yanzu da mutane duk hankalinsu bai je kai ba. Hatta takalmin da ka saka in ka fita ka je irin guraren da kai cinkoso da mutane, a aje shi a waje, a tabbatar da cewa an sterilizing ɗinsa sannan a shigo da shi cikin gida. Idan yanzu akwai kasashen da an tsaftace shi yadda ya kamata. An tsaftace shi da kamata. Akwai kasashen da ke korafi cewa yara ƙanana na kamuwa da wannan cutar. Ya ake suke kamuwa? Yaran nan ba su fita ba. Manya ne da suke fita su cuɗanya. Ƙarshen ta yanzu ka je wani guri katako ka shigo, baka lura da la'akari da wannan baka tattaka, yaro kuma ya zo yana wasa ya ɗauka. So sai mun zama gaskiya mun kula sosai da lafiyar kan wannan. Tabbata cewa kowa
ya gaji da dokar nan ta zaman gida to amma abin da zai dauke mana wannan dokar gida shine ga cewa adadin karuwar cutar nan yana raguwa, in yana raguwa a hankali shikenan sai a bude kowa hanya a ci gaba da kula da kai har gari ya zama dai sosai kuwa. To muna godiya kwarai da lokacin da ka bamu Malam Ali, inda ka kasance da mu duk da dai cewa network ya so ya ɗanyi gardama, wanda kuma muna ƙara ba mutane hakuri, ba abu bane wanda muka so, da kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu in Allah ya so, inda za ku ga za mu ci gaba da kawo muku shiri da muke kawowa live lokaci sannan kuma a bi shawarwari da aka bada musamman daga hukumomi akan yawan wanke hannu, tsaftace jiki da kuma bada tazara, wanda masana sun nuna cewa suna da tasiri wajen daƙile ɗauka da kuma yaɗuwar wannan cutar. Malam Ali, muna godiya da fatan Allah zai anshi ayyukan ibadanmu a cikin wannan wata, sai kuma wani lokaci muna fata in mun sake neman ka za ka sake zuwa inda za mu tattauna da kai a wani lokaci. Insha Allah, na gode sosai. To a huta lafiya.